أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a muna muku barka da wannan rana mai kyau, rana ta Lahadi. Dukkanin wani alkhairi da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Jama'an mu, idan wannan shine farkowanka ko farkowanki shigowa wannan gida namu mai albarka na Al-Labib 08 TV, a yi mana liking, a yi mana comment, a yi mana subscribe domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato muku kai tsaye. Na'am, mun kawo maku sirrin warware sammu yau. Wannan sihirin warware sammu ɗin, idan kana da wani damuwa da ke damunka a cikin jikinka, ko an yi ma tsohon jifa bai warware ba, ko kuma kana fama ana danne ka a bacci, ko kuma gabanka yana yawan faɗiwa, to idan aka aiwatar da wannan sihirin za a samu dace bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirrin ana aikata shi ne rana biyu, ana aikata shi ranar Lahadi ko kuma ranar Laraba, shine ake yin wannan sirrin. Yanda ake aiwatar da wannan sirrin shine kamar haka: za a je a nema ƙasar kasuwar wanda ake cin kasuwan kullum, ana yin kasuwan kullum ba ta tsayawa, shine za a je a ɗiba ƙasan wurin, ko da safe ko da rana, shine za a ɗiba wannan ƙasan. Idan an ɗibo ƙasan zuwa gida, za a nema gwaska kaɗan, za a nema toka na murhu, za a neme shi ma kaɗan, sannan za a nema namijin goro, sannan kuma za a nema goro wanda yake da ido uku, shine za a nema. Waɗannan abubuwan su ne za a daka su gabaki ɗaya. Idan an daka wa'innan abun gabaki ɗaya, za a haɗa shi da sabulu ko sabulun solo, kowane irin sabulun da kake da shi, za ka yi mixing nashi da shi, sai a sa a soso, sai a yi wanka. Amma kafin a yi wanka, ruwan wankan da in aka ɗiba, za a karanta mata a'uzu billahi minash shaitanir rajim, za a karanta mata guda 111, 112 shine za a karanta. Sannan suratul falaq da suratul nas za a karanta shi kafa 7. In dai na mace ne, kafa 7 za ta karanta, in dai namiji ne kafa 9 zai karanta. Amma kul a'uzu bi rabbil falaq ɗin nan, za a cire kul ɗin, a'uzu bi rabbil falaq za a karanta a cikin ruwan, da a'uzu bi rabbin nas. Wannan kul ɗin nan ba za a sa shi ba. Idan an tofa wannan addu'an a ciki, sannan sai a je a yi wanka da wannan ruwan, da sabulun nan wanda aka daka, sai a yi wanka da shi gabaki ɗaya. Bi'iznillahi ta'ala, dukkanin sirrin da ke cikin mutum da yana damun mutum zai warware, zai lafa, mutum zai samu kwanciyar hankali, bijahi sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, a yi mana subscribe, a yi mana liking domin shirye-shiryenmu ya dinga gabato muku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.